banza wanda ba a mai wayo ko ka fata wanda zai kashe ruwa ya kai ka danta kuma a zo da ya ke karamin su gada ya mai gida mai gida. Wannan kisa tana ƙara mai gida akan ta gado ya garo ɗan abin shukawa da rani kasan san wutar ciyawa ya tsorata ni ya mai gida. Ramar ilahiya ce ta ba mu dama yan hakan bada ne mun kara duba wanda za ya farfado da masu noma ya mai gida ya mai gida. Ina da kai waye za ya zo da tani ina da kai waye za ya farki tani ina da kai waye za ya bani rauni wai ina da kai waye za ya fassara ya mai gida. Gida hadin ka yana da kauri kai gida hadin ka yana da kauri kai gida hadin ka yana da daɗi mai gida kara karkace ya mai gida. Hasbunallahu wa ni'mal wakil hasbunallahu wa ni'mal wakil hasbunallahu wa ni'mal wakil hasbunallahu wa ni'mal wakil ya wakil ya karim ya aziz ya wakil ya aziz ya wakil ya wakil al-jabbar al-aziz wanda jabal jabbar al-aziz hasbunallahu wa ni'mal wada alayna hasbunallahu wa ni'mal alayna hasbunallahu wa kana la bismi sai ta fada jikinsu sai ta fada jikinsu waya tana madina karamci yana madina zai karamci yana madina a samu sai a madina za a samu ma yana madina kuma zo a samu ma ya madina har da ka tattare ilahi a madina. Salamu alaika salamu alaika la ilaha illa la ilaha illa so salati ina da wanda shi ne ya ruwa kuma gobe da aska ya ko kene wala da ba na ne ba wasu wanda mana in ka da ka bayi wala ba da sai ka da ya ba